Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar manzo Allah, kamar yadda dai muke baku fa'ida na suran Almajidu. Almajidu ɗan uwa, zaka ga mutumin da yake son buwaya, yake son dafa'i, yake son kuma tsufa da ƙafafuwansa duka, yake son kuma tsufa da idanuwansa. To jama'a, ana azumi ranar 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga watan musulunci. Za ka yi azumi ƙwaya 3, amma duk sanda ka gama sahur ɗinka za ka karanta almajidu ƙafa 1000. Duk randa lokacin da kana shan ruwa kafin ka ci abinci ka karanta almajidu ƙafa 1000. Haka za ka yi kwana 3 insha Allah, ga mutumin da yake da buƙatar tsufa da idanuwansa, yake da buƙatan girma da ƙafafuwansa, yake da buƙatan tsufa da kunnuwansa, to insha Allah ya daure ya riƙe wannan. In Allah ya yarda bi iznillahi ta'ala zai tsufa da idanuwansu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.